ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. A gaskiyar labarin da ya bayyana shine cewa jarumi Ali Nuhu shine mai gidan Maryam Yahaya, inda a wata hira da aka yi da Maryam Yahaya ta bayyana wa duniya cewa Ali Nuhu shine mai gidanta, jigo kuma babban yaya a gurinsa. Sannan ta ƙara da cewa Ali Nuhu shine idonta a masana'antar Kannywood, inda ta bayyana cewa shine ya fito da ita sannan kuma ya ɗaga hannunta har ta samu ɗaukakar da yanzu duniya take alfahari da ita a masana'antar Kannywood. Maryam Yahaya ta kasance fitacciyar jarumar masana'antar Kannywood wanda tauraruwa take matuƙar haskakawa a halin yanzu, inda a halin yanzu ba wata tauraruwa a masana'antar Kannywood wacce tauraruwa take matuƙar haskakawa kamar Maryam Yahaya. Inda ta ƙara miƙa godiyarta ga Allah sannan kuma ta ƙara godewa Ali Nuhu wanda ya kasance shine jigo, uba kuma yaya a gare ta. Inda a kowane lokaci take alfahari da kasancewarta tare da Sarki Ali Nuhu, sannan take ƙara alfahari da kasancewarta a masana'antar Kannywood, inda wannan ne ba ta damar ɗaukaka sannan duniya kuma ta santa a halin yanzu. Ali Nuhu ya kasance a tarihin rayuwarsa yakan ɗaga hannayen waɗansu daga cikin matasa domin ya tallafa musu su kai gaci a masana'antar Kannywood, inda ya saka wannan ne wasu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood suke matuƙar ganin girmansa sannan suke matuƙar girmama shi, har ta kai da suna kiransa da Sarki Ali Nuhu, ma'ana Sarkin Kannywood. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafin mai suna Tauraron Zuciya TV, kana ku danna subscribe don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu, kana ku danna like. Kada ku manta da sunan tashar tamu Tauraron Zuciya TV. Mun gode.